tun da muka kafa wurin nan jama'a ba irin makircin da ba a yi mana, ba irin makircin da ba a yi, amma ban taɓa fitowa na faɗi ko ƙwaya ɗaya ba irin makircin tun makon farko da aka fara fandishan ginin nan jama'a, August 2008, tun makon farko na fara ginin ake makirce tsakanin masu mulki da 'yan siyasa da jami'an tsaro da 'yan kungiyoyi da masu ɗariƙu da kowaɗanne iri, sai da kowanne ya makircin shi. kuma ban taɓa kiran wani mutum ɗaya na gaya mishi nan kaji kaza, duk wanda ya faru kawai in na abin nan sai in daƙila magana kawai sai in take ta sai a wuce. kuma me za su daina ne? ba za su daina ba. So haka ake tafiyar, saboda kace da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo